za ka amfana sosai da wannan bidiyon zan sake ma a yanzu. Da Allah ka ɗan yi haƙuri, ka ɗan saurara kaɗan, sannan kuma ka saurari menene abin da Sheikh Imam Junaid yake faɗa a cikin wannan bidiyon. Na san zai amfani ka, sannan kuma za ka ƙaru sosai, saboda yana bayanin wata addu'a ne mai matuƙar muhimmanci a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka wuce wannan bidiyon, idan ka kalla ka amfanu sannan kuma ka ji daɗi, ina so don Allah ka taimaka ka mini share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin su gani kuma su amfana sosai. Ga bidiyo nan kamar haka. Wallahi idan ka roki Allah da wannan addu'a, to tabbas Allah zai nuna maka tafarkin shiriya da tsira, kuma Allah Ubangiji zai shiryar da kai zuwa ga hanya madaidai. Wannan addu'a da zan karanta yanzu kyauta ne zuwa ga duk masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu'a ne na neman shiriya a gurin Allah. Duk wanda yake aikata munanan ayyuka na sabo ko badala, yana neman Allah ya gyara shi, ya shirye ya bar aikata munanan ayyuka, to ya roki Allah da wannan addu'a. Idan ya roki Allah da wannan addu'a, to tabbas Allah Ubangiji zai shiryar da shi kaman yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan addu'a shine kaman haka: bayan mutum ya yi wanka, zai yi alwala, ya yi nafila raka'a 2, sai ya ɗaga hannunsa ya roki Allah, ya ce: Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfil, fatirar samawati wal ard, alimal gaibi wa shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini ila maktulifa fihi min alhaqqi bi iznik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim.